yani alquran Allah bai taba umurni a cikin littafin fa alqur'ani ba min alifihi ila ya'ihi daga alifis har zuwa ya'unsa an nu'mina bi ayyi kitabin da mu yi imani da wani littafi wa an na'budallaha bihi mu bauta wa Allah da shi ghairal qur'ani in ba alqur'ani ba Allah bai taba umurni mu yi imani da wani littafi sannan mu bauta wa Allah da wannan littafin ba in ba littafinsa alqur'ani ba ɗan uwa musulmi ashe kenan duk waɗanda kaga wato suna zagin qur'ani suna zagin wanda ya rike alqur'ani suna faɗa masa laquba miyagu kaji mutum musulmi mai sallah da alqur'ani wanda ya san sai yayi karanta alqur'ani sallah ta karbu kaji ya cewa mai karanta alqur'ani mai tatsi ne mai riƙon alqur'ani mai tatsi ne wai wannan yaya zai yi da Allah ne ranar kiyama yan uwa musulmi kuma yana fa kare littattafan wasu ne wanda wallahi daga bakara hannasi babu inda Allah yayi umarni a rike wani littafi in ba alqur'ani ba babu inda Allah yayi umarni ai imani da wani littafi ba in ba littattafan da Allah ya saukar ba ka taurati wal injili waz zaburi wa suhfi ibrahim kaman at-taura injila zabura sufi ibrahim kama qala ta'ala fi suratin nisa'i wayannan littattafai su kadai Allah ya yarda ai imani da su amma bauta a bautawa Allah da alqur'ani Allah na ce mana ya ayyuhalladhina amanu aminu bil habibu ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladzi nazzala على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا يا أيها الذين آمنوا كن يبتي يا أيها الذين آمنوا كيد الله من بتي يتاشي وأن بيي بكر يي aikizu linas ma'a kalamallahi mu farka don mu ji zancen Allah mu ya ayyuhal ladina amanu ya ku waɗanda suka yi imani ku ji harfin nida'i litakarimi don a girmama ku Allah da kansa yace ya ku waɗanda suka yi imani yace aminu billahi ku yi imani da Allah kowa ya yadda banda Allah babu wani Allah wa rasulihi ku yi imani da manzon Allah shi yazo da alqur'ani wal kitabil ladzi nazzala ala rasulihi ku yi imani da littafin nan da Allah ya saukar wa manzonsa wani littafi ko arne ya san haka yo balle mai shiga masallaci yayi sallah ɗan uwa musulmi wal kitabil ladzi anzala min qabl ku yi imani da duk wani littafi wanda Allah ya saukar da shi kafin zuwan alqur'ani an kira shi bil mufrad هنا ألف دلام لاستقراء كل كتاب المنزل من الله ألف دلام إن يا شجد التوراة يا شجد إنجيلا يا شجد زبورة يا شجد صوفي إبراهيم سيأتي والكتاب الذي أنزل من قبل دليل دك الله يسوق الدشي كافن زوان القرآن to sai Allah daga nan kawai sai ya ce wa man yakfur billahi wanda ko ya kafirce wa Allah wa rasulihi ya kafirce wa manzonsa wal yawmil akhir ya kafurce wa tashin kiyama idan ka kafurta da wayannan littafin ka kafurta da Allah ka kafurta da manzon Allah ka kafurta da ranar tashin kiyama wanda ko ya kafirta da wayannan Allah ce faqad dalla balalan ba'ida wannan ya bata mai nisa ɗan uwa musulmi waliza saboda haka zakara Allah ta'ala sufa Ibrahim fil qur'ani fi thalath mawadi'a don haka duk littafin da kuka ji Allah ya ambata a cikin alƙur'aninsa to ya yarda da littafin kuma ya ba wani annabi kuma an yi ibada da shi amma ku kasa kunne in kun ji littafin Allah bai ambace shi ba wannan littafin ya zama fojere wanda ya bauta wa Allah da shi ya yi aikin banza ba wanda ya sa shi ƴan uwa musulmi don haka ku rebu da su yi ta zage-zage a midiya ka ga mutum ana ba shi ayan ƙur'ani wato ya ƙi bayan mai da hankali kan alƙur'ani abin da ya mai da hankali daban ne
wannan tsakanin da alqur'ani ya nisa. A cikin suratul najmi Allah ya ce am lam yunabba bima fi suhuf am lam yunabba bima fi suhuf Musa wa Ibrahim allazi waffa. Littafin da Allah ya yarda ya ba wani annabi yace a masa ibada da shi kafin zuwan Qur'ani, yace am lam yunabba, wayannan makiya alqur'ani suke gaba da alqur'ani, suke gaba da marqa alqur'ani, ba a ba su labarin da abin da ya zo a cikin suhufi Musa ba ne, takaddun annabi Musa, littafin annabi Musa shi ne mi annabi Musa ba a taura. Wa Ibrahima ba a ba su labarin abin da ya zo a cikin suhufi Ibrahim ba ne. Wani Ibrahim ya ce allabi waffa, wanda ya cika wa Allah alkawarinsa bai saba ba, annabi Ibrahim kenan. Yace ba ba su labarin abin da yake cikin wayannan littattafan bane ɗan uwa musulmi. Don haka wayannan su ne littattafan da Allah ya yarda a yi imani da su, amma ibada a yi da alqur'ani. Sannan wa fi suratul a'la inda qaulihi ta'ala yace wa zakara qad aflaha almu'min qad aflaha man tazakka. Nan tukunna yace qad aflaha man tazakka, hakika wanda ya tsarkake ransa, yayi aiki mai kyau, ya yarda da Allah, ya yarda da alqur'ani, ya tsare dokokin Allah, yace qadi hakika ma don kar ai shakka yace wa'annan suna cikin aljanna. Ya ci gaba da bayani wa zakaras ma rabbih fasalli, wa zakaras ma rabbih yace Allahu akbar fasalla, yayi sallah. Wani kafirin ma cewa ce wai a faɗa masa inda aka ce Allahu akbar ai sallah. Ka kira sunan ubanka kai sallan mana in ka dai karbu. Da Allah ka jifa wai yana tambaya masu Qur'ani, a ina Allah ya ce a ce Allahu akbar ai sallah. Ka kira sunan kakan ga dan kaire in sallan za ta karbu. Wa zakarar mi yace wa zakara isma rabbih fasalli. Dan aljanna wa zakara isma rabbih shine wanda ya kira sunan ubangijinsa fa salla yayi sallah. Jama'a kira sunan Allah muji ya da ce Allah. Ai ban ji ba ai Allah. A kira annasu ji da Allah Allah. Shikenan sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ka ci gaba da sallah. Abinda Allah ya ce kenan. واذكر اسم ربك كما أذنبلي واذكر اسم ربك واتبتل ليلي تبتيلا. da ka ce Allahu akbar, ka bar kasuwanci, ka bar lissafin kuɗi, ka bar noma, ka bar kiwo, maza ka fuskanci Allah sai sallah kawai. Da ka ce Allahu akbar, ka yadda Allah ya fi komi, to sai ka ajiye shi ka fuskance shi a wajen sallah. Wata battal ilaihi tabtila. Yan uwa musulmi, ashe kenan hauka ne ka ce wa abaka inda Allah ya ce a kira sunan Allah ayi sallah. Yan uwa musulmi, to kun ji Allah ya ce inna hadha muje ki sabbi inna hadha la fi suhufil ula. Malan a ce Allahu akbar ayi sallah, kar kai tsammani cikin alqur'ani kadai yake. Inna hadha la fi suhufil ula, wannan yana nan a cikin littattafan mutanen farko. Yace sufi Ibrahim Musa. Wannan magana akwai a cikin sufi Ibrahima, littafin annabi Ibrahim wa Musa da littafin annabi Musa alaihi salamu. A cikin suratu Taha yace awalam ta'atihim bayyinatu ma fi suhufil ula. Awalam ta'atihim bayyinatu, hujja mai karfi bata zo musu bane ma fi suhufil ula, a cikin abin da yake cikin littattafan mutanen farko. Daga cikin littattafan mutanen akwai suhufi Ibrahim. Don haka iyakan inda Allah ambace su kenan. Waliza natahadda ulama al-azabi, muna tahaddi ga malumin kungiyoyi alladhina ya'buduna Allah, wa'anda suke bautawa Allah bi hadhihi al-kutubi al-musannafa al-muzayyafa, wa'anda suke bautawa Allah da wa'annan littattafai wa'anda aka wallafa su a bayan ƙasa, littattafai na jebu. Su da kansu sun ce akwai na ci, akwai na zubarwa, akwai mai kyau, akwai marar kyau. Mu da muka zo muka ɗauko Qur'ani muka bugi sauran ma gaba ɗaya muka ce ba shi da kyau, ƙarya ne. Qur'ani bai yarda da shi ba. Ba wani wannan mai kyau, duka Qur'ani bai yarda da shi ba. Ba wani maganan wannan mai kyau in an samu hadisi mai kyau, wa ya gaya maka?
wa man ahsanu min Allah وما نحسن من الله حديثا ƙaryar banza ƙaryar wofi wani hadisi ne fi Allah mai kyau wa man ahsanu min Allah hadisa akwai hadisin da ya fi na Allah na kyau a'a in an samu mai kyau a ina mai kan yake mai kyau yana cikin alqur'ani Allah ya ce ƙarya ne duk wani hadisi da zo hadisin sa shine maha ahsanu shine hadisi mai kyau ɗan uwa musulmi don haka suke bautawa Allah da wa'annan littattafai wa'anda aka wallafa na jebu ƴan uwa musulmi bi ghairi amrin wala idnin min Allah sun dauki wannan littattafai Allah bai sa su ba annabi bai sa su ba suka rungumi wa'annan littattafai suna bautawa Allah da su ba umurnin Allah ba idnin Allah shirkan lillahi su dole sai sun yi Allah shirka ƴan uwa musulmi ashe kenan wayannan mutane shirka suke Allah ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun annabi mafi yawan su ba sa imani da Allah dole sai sun yi shirka duk wanda ya dauko littafi wanda Allah bai bashi izini ba ya bautawa Allah da shi wallahi mushriki ne idan kana so ka zama muslimun haqiqiyun dauki alqur'ani ka bautawa Allah ɗan uwa musulmi wa nas'aluhum aidan muna tambayan su har yanzu aina zakara Allah kitaban wahidan min hadhihi alkutubi a ina daga bakara hannasi Allah ya kira sunan wani littafi guda daya daga cikin wayannan littattafan nasu hatta na'budu Allah bi har ya kai mu bautawa Allah da shi aina Allah ya kira shi alam yasma'u qawla Allah tabaaraka wa ta'ala ala lahul khalqu wa lam tabarakallahu rabbul alamin ala ku saurara basu taba ji lahul khalqu Allah shi kadai ya haluci sammai da ƙasa da mutane ciki ba ko ba shi kadai bane tunda an yadda wal amr to shi kadai yake da umurni kuma babu wani umurni in ba Allah ba ɗan uwa musulmi ashe kenan wato wayannan mutane suna addini ne bi malam ya'zan bihi Allah suna addini ne da abun da Allah bai umurni da shi ba wa nujaddidu su'ala ilaihim aidan aina sammallahu sahih al-bukhari wa sahih muslim wa tirmidhi wa ibn majah wa nasa'i wa sunan abi dauda hatta na abudallaha bihinna a ina Allah ya kira waɗannan da Buhari da Muslimu da Turmuzi da Nasa'i da abin Abi Dawud a ina Allah ya kira su yace a bautawa Allah da su har mu bautawa Allah da su a ina Allah ya kira su daga bagara har nasi babu idan kuwa an ce akwai to ga mu ai ɗan Najeriya ne mu Najeriya muke wani malami yazo a faɗi inda Allah yayi umurni a ɗauki ɗaya daga cikin wannan littattafai a bautawa Allah da shi babu malam to ashe kenan duk waɗannan mutane in ba mushriki ba a kawo ma aya ka kawo wani abu kai ba mushriki ba kai waye a kawo ma aya zancen Allah ubangijinka da ya haluce ka wai kana kokari ka dauko wani wai kai challenging wannan ayar kuma a ce baka zama mushriki to sai yau za ka zama mushriki wa hadhihi alkutub wayannan littattafai hiya allati yusammunaha asahul kutubi ba'da alqur'ani su ne fa littattafan da suka ce bayan Qur'ani su ne suka fi inganci bayan Qur'ani injiwa yanda Allah bai da mataimaki bai da wali bai da mai jiran gado haka alqur'ani bai da wali bai da mataimaki bai da mai jiran gado daga alqur'ani sai tashin kiyama babu wani littafi da isa gitta gaban Qur'ani in huwa illa nadhirul lakum bayna da azabin shadid malam annabi da alqur'ani sun zo daga su sai tashin kiyama ba wani wanda ya isa gitta wani annabi ba zai gitta bayan annabi Muhammadu wani littafi ba zai gitta bayan alqur'ani ba daga annabi da alqur'ani sai kiyama ta tsaya kawai shine annabi akhiru anbiya'illahi akhiru kutubillahi annabi Muhammadu shine karshen annabawan Allah littafin alqur'ani shine karshen littafin da Allah yake so ya saukar sun kare don haka duk abin da ka kawo bayan wannan to kai mushriki ne malam fa ko baka yadda ba kai mushriki ne ɗan uwa musulmi don haka ashe kenan wa'annan wa yace muku sune asahul kutub ba'da alqur'ani wa hadhihi alkutub wa'annan litatafai lam ya'zan Allah bai umurni an ya'budallaha an yu'badallaha bi abauta musu ba ɗan uwa musulmi don haka littattafansa duk ya ambata su a alqur'ani ya ambaci suhufi Ibrahim mun gama
wa zakara at-taurata fil qur'ani 8 mawdi'an sai da ya ambaci at-taura a cikin alqur'ani har wuri 8 a cikin alqur'ani ɗan uwa musulmi wa fi surati ali imran inda qawlihi ta'ala nazzala alaykal kitaba bil haqqi wat tawrata wal injil Allah shi ya saukar da wannan alqur'ani da gaskiya kai ya saukar da at-taura muke so malam abi aminu wa fi hadhihi sura aidan inda qawlihi ta'ala wa yu'allimuhu al-kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil wa yu'allimuhu al-kitaba Allah ya sanar da annabi Isa al-littafi wal hikmata da hikima shine dokoki wat taurata da at-taura bar injilan muna zuwa kanta at-tauran kawai wannan sune littattafan da Allah ya yarda da su duk littafin da ba ku ji shi a cikin alqur'ani ba wallahi tallahi Allah bai yarda da shi ba bai kuma sa shi a lissafi ba yan uwa musulmi wa fi hadhihi sura aidan qawluhu ta'ala wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati wa muhaiminan alayhi wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati shi annabin nan da yazo yana gaskata abun da ke gaba gare shi na at-taura yan uwa musulmi wa fi hadhihi sura aidan inda qawlihi ta'ala ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعدي يا كو يهود da nasara dan me kuke jayayya a cikin sha'anin annabi Ibrahim kuna ce kaza alhali wa ma unzilati tawratu wal injilu ba a saukar da taura da injila sai bayan mutuwan annabi Ibrahim me ya hada ku da annabi Ibrahim yahudawa at-tauratu kenan wa fi hadhihi sura aidan inda qawlihi ta kullu ta'ami kana hilla li bani isra'ila illa ma harrama isra'ilu ala nafsihi min qawli an tunazzala at-tawrat ya isa nan ma Allah tabaraka wa ta'ala yace annabi wa gana kullu ta'ami dukkan abinci kana hillali bani isra'ila halal ne ga annabi yaqubu illa ma harrama isra'ilu sai abinda annabi yaqubu ya haramta wa kansa shi ma abun ya aku min qabli an tunazzala at-taurat kafin a saukar da at-taura kai yace ma qul fatu bi taurati fatluha in kuntum sadiqin idan ko yahudu kun yi musu kace fatu bi taurati ku zo da at-tauran a karanta in kuntum sadiqina in kun kasance masu gaskiya ne mu tafi cikin suratul ma'idati wa kaifa yuhakkimunaka wa indahum at-tauratu fiha hukmullahi thumma yatawallawna min ba'di zalika wa ma ulaika bil mu'minin Allah yace wa kaifa yuhakkimunaka yaya yahudu da nasara za su kawo maka hukunci annabi wa inda humut tauratu ai a wurin su akwai at-taura fiha hukmullahi at-taura littafin Allah ne kuma a cikin ta akwai hukuncin Allah yaya za su zo ka yanke musu hukunci su jiya Allah ya ce ƙarya suke ba mu'minai bane annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama Allah tabaraka wa ta'ala ya sake ce ban a cikin wannan sura ya ce inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur anzalna at-taurata fiha hudan wa nur Allah ya ce annabi Muhammadu inna mu Allah anzalna at-taurata mu muka saukar da at-taura malan kaji littafin da Allah ya yarda da su kuma ya bada izini akai ibada da su zamanin annabi Musa at-taura kafin mu zo injila ta annabi Isa alaihi salam ashe kenan duk littafin da kuka ji ba ambata muku ba wallahi karka yadda ka dauka ka bautawa Allah da shi na ɗaya dai ba za a karbi ibadan ba na biyu ran kiyama za a tada kai a mushriki don wa ya saka shi Allah inda kai musulmi ne to ka jira sai abinda Allah ya umurce ka dazun nan mai risala yace la tuqaddimu baina dai Allah wa rasuli yaya tin Allah bai ce ku yi ba ku yi yaya Allah kuka shige gaban Allah kuka shige gaban manzon Allah ku tsaya mana sai an faɗa ku yi ya za ku dauko da kanku yan uwa musulmi ashe kenan yan uwa musulmi duk littafin da kuka ji ba ambace shi ba to yan uwa wannan littafin ya zama fojerin yan uwa musulmi mu je ma'idati din wa qaffaina bi Isa ibn Maryam musaddiqan lima bayna wa qaffaina bi Isa ibn Maryam musaddiqan lima bayna yadayhi min at-tawrat sanan mama da habibu
mun karfafi bayan annabawan nan da annabi Isa dan Maryam yana mai gaskata abin da yake gaba gare shi min at-taurati na at-taura kai yace wa atainahu al-injila fihi hudan wa nur atainahu al-injila fihi hudan wa nur Allah yace wa musaddiqan lima baina yadayhi kuma min at-taurati da kasira maka ita muna maganan at-taura akwai maganan injila sannan akwai maganan al-qur'ani dukkansu kowanne Allah ya faɗi adadin da ya ambaci wa'annan littattafan nasa amma wallahi tallahi daga Bukhari har zuwa qawaidi ba inda Allah ya kira su fojere ne shiri ne aka cusa addini abinda Allah ya ambata maka alqur'anin sa magana ya kare shine ibada shine karbebe da shi Allah zai maka hisabi ranar tashin kiyama amma duk abinda ka rungumo babu ruwan Allah da shi وفي هذه السورة أيضا عند قوله تعالى ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم يا إسلام yace walau annahum aqamu taurata da a ce masu at-taura sun tsaye da aiki da at-taura wal injila da injila wa ma unzila ilaihim da abun da aka saukar musu shi da alqur'ani min rabbihim yace la akalu min fawqihim wa min da su je su zauna Allah ce zan ciyar da su ta sama da su da ƙasa ba sai sun sha wahala ba ashe barin wannan littafai da Allah ya sauka shine yasa kawo mana wannan bala'i ɗan uwa musulmi وفي هذه السورة أيضا أيها الأخوة والأخوات قل يا أهل الكتاب لستم على شيء قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم يا إسلام Allah tabaraka wa ta'ala yace qul ya ahlal kitabi ya ku ya ahlal kitabi lastum ala shay'in baku zamo kan komai na abun kirki ba hatta tuqimu taurata har sai kun tsaye da aiki da at-taura kaji littafin da Allah ya yarda a masa addini da su yan uwa musulmi hatta tuqimu taurata sai kun tsaye da aiki da at-taura wa fi suratul a'raf inda qawlihi ta'ala alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiy النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إسرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعذروه وناصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون kurika kawo mishi sadaka kurika kawo mishi sadaka Allahu akbar la yakfi ku kawo habibu sadaka yau ko kuna ga mu nade karatu a bashi sadaka mabugaci ne ɗan uwa musulmi menene ka jamin habibu alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya ummiya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati su yahudu da nasara malan su ne wayanda suke bi abinan imani da annabin nan ummi annabin nan alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati annabin nan muhammadu da Allah ku ji suna samun sa yajidunahu maktuban suna samun sunan annabi maktuban a rubuce indahum a wurin su fit tawrati a cikin littafin at-taura yan uwa musulmi tabaraka wa ta'ala yana ce mana afallazina amanu bihi wa'anda suka yi imani da shi wa azzaruhu suka taimaki annabi wa nasaruhu suka karfafe shi suka taimake shi wattabu nural ladhi unzila ma'ahu suka bi hasken nan da aka sauka tare da annabi shi da alqur'ani ulaika humul muflihun sune masu samun babban rabo Allah ya ce mana wa fi hadhihi surati tauba qawluhu ta'ala inna allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an wannan sune littafin Allah
duk abun da ka dauka kai ka sa san kan ba za a biya ka ba kuma ka ci duka tsiya a lahira wallahi inna allaha tara minal mu'minina anfusahum Allah fa yayi ciniki ya kulla cinikayya tsakaninsa da mu'mine in sun yadda mu'mine ne me ya saya ya sai dukiyansu dukiya ta sai dukiyansu ya saya wa anfusahum ya sai rayukansu da dukiyansu bi anna lahumul jannata zai biya su da aljanna yuqatiluna fi sabilillah amma su je su yi kokari su yaki cikin ɗaya da addinin Allah menene fayaqtuluna za a kashe su wa yuqtaluna su ma za a kashe su haka gaji yaki ya gada wannan abun yace wa'adan alaihi haqqan wannan alƙawari ne Allah ya dauka wa kansa na gaskiya alƙawarin fit taurati kun ji littafin Allah yana nan a cikin at-taura wal injili yana nan a cikin linjila wal qur'an yana nan a cikin al-qur'ani ya ba ce wal buhari ba wa muslim wa tirmidhi wa nasa'i wa ibn majah wa muwadda imam maliki babu zero fojere ne malam Allah bai maganar su ba mushrikai ne kawai suke so a dole sai an sa su wallahi ba za su shiga alqur'ani ba babu sunan su babu su Allah bai kofo su a cikin alqur'ani ba wa'adan alai haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an da su Allah yake magana yan uwa musulmi Allah tabaraka wa ta'ala yace fi suratul fatahi qauluhu ta'ala zalika mathaluhum fit tawri shikenan bashi ma zalika abinda aka siffanta annabi Muhammadu da sahabansa a ƙarshen wannan sura mathaluhum fit tawrati haka misalin sa yake a cikin at-taura yanda qur'ani ya lissafa su at-taura ma haka ta lissafa su yan uwa musulmi wa mathaluhum fil injili shine ya bambanta da nasu abin da yayi gaba yan uwa musulmi sannan Allah tabaraka wa ta'ala wa fi surati saffi wa idh qala isa ibn maryama ya bani isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu ahmad ya isa nan malam kuna jin alqur'ani Allah ya ce lokacin da annabi Isa ya ce bani Isra'ila ni manzon Allah ne zuwa gare ku gaba daya mai gaskata abin da ke gaba gare ni wa mubashiran min at-taurati yace min at-taurati na at-taura wa mubashiran bi rasulin Isa yace to kuma ina muku albishir ai bi maji'i rasulin da zuwan wani manzo ya ati da zai zo min ba'di mauti bayan na gama na mutu ismuhu ahmadu sunansa ahmadu malam kun ji littattafan farko su suka zo da sunan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama at-taura kenan yan uwa musulmi wa fi suratul jumu'ati qawluhu ta'ala mathalul ladina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara bisa mathalul qaumil ladina kazzabu bi ayatillah wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin Allah ya ce mathalul ladina humilu at-taurata misalin wa'anda aka azabu su aikin da at-taura sun malan yahmiluha sannan su suka yi aiki da ita ba su aiki da ita ba yace ka masalin himari ya hamilu asfara kaman jaki ne ya dauko kayan littattafai ba su masa amfani komai ba wannan shine karshen at-taura a cikin alqur'ani wanda Allah ya kira sunanta ya yadda a bauta masa kuma an yi ibada da ita a duniya Allah ya karba wanda ya ibada kuma zai saka masa ranar ta kiyama shine wanda Allah ya sa ayi dan uwa musulmi wa hadhihi hiya at-tauratu wannan shine at-taura kenan allati amara Allah Musa alaihi salatu wa salamu bi an yuballigha ila qaumihi wanda Allah ya yadda zuwa ga annabi Musa ya isar da ita zuwa ga mutanensa fi suratul a'rab wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay fakuluha bi quwwatin wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha sawrikum daral fasiqin malan in zaka addini kai addinin da Allah ya umurce ka ji daɗi kai da kanka makason Allah ya karɓa yan uwa musulmi Allah tabaraka wa ta'ala yace wa katabna lahu fil alwahi shi annabi Musa mun rubuta masa at-taura a cikin alluna
min kulli shay'in na kowane irin al'amarin addinin su kuma at-taura mau'izatan ta zama wa'azi wa menene wa tafsilan li kulli shay'in kuma ita bayani ne ga dukkan komai na addinin su inji Allah Allah yace ga ta na rubuta maka Musa fa khudha malan kun ji umurni idan ka samu umurni Allah yace ka rike Buhari idan baka rike shi ba kai kafiri ne idan kuwa baka samu umurni ba ka rike to kai mushriki ne to ina umurnin na Buhari babu amma ku ji at-taura yace Musa fa khudha rike ta bi kuwatin da karfi wa amurqa maka kuma ka umurci mutanenka an yakuzu bi asaniha abunda suka gane a cikin madan su je su yi aiki da shi kaji umurni daga Allah yan wa musulmi wa ba'da zalika zakara Allahu al-injila daga nan sai Allah ya fara ambaton injila a cikin alqur'ani sai da ya ambaci injila sau wuri 12 yan wa musulmi ashe Allah ya yarda da injila ita ma wuri liyu'akkida lana ala anna al-injila kitabun munazzalun min indihi dan ya tabbatar mana littafin linjila sauƙeƙe ne daga wajensa ila Isa bin Maryam alaihi salam zuwa ga annabi liyuballiga hadal kitaba ila shi ma don ya isar da wannan littafin injila zuwa ga mutanensa wa fi surati ali imran inda qaumihi nazzala wa anzala at-taurata wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan lin-nas Allah yace shi ya saukar da at-taura wal injila shi ya saukar da injila wa ya saukar da Buhari malam babu ana aka kaga shi a bayan ƙasa bayan wucewan annabi da shekaru ɗaruruwa yan uwa musulmi don haka min qablu hudallina kafin zuwan alqur'ani kafin zuwan annabi Muhammadu at-taura shiriya ce at-taura ibada ne yan uwa musulmi wa fi hadhihi sura awdan qawluhu ta'ala wa yu'allimuhu al-kitaba wal hikmata wat tawrata wal injila malan kun ji injila وفي هذه السورة أيضا قوله تعالى وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعد ما لن كنا جل الإنجيل عليكم يا مسلمين الله يتي وفي سورة المائدة قوله تعالى يتي وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ما لن كنا جل الإنجيل عليكم littafin da Allah ya yadda a bauta masa da shi kenan wa fi suratul maidati aidan qawluhu ta'ala wal yahkum ahlul injili bima anzalallahu fihi wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun Allah ya ce masu injila wal yahkum ahlul injili maza masu injila su je su yi hukunci bima anzalallahu fihi da abunda Allah ya saukar a ciki ya kara musu wa man lam yahkum bima anzalallahu masu injila duk wanda bai hukunci da abunda Allah ya saukar ba fa ulaika humul kafiruna ashe wa man hakama bi ghairi ma anzalallahu su ma fa ulaika humul kafiruna duk wanda ya je hukunci ba da abunda Allah haka kawai ya kago doka shi ma kafiri ne babu wanda ya sashi ɗan uwa musulmi ashe kenan littattafan da Allah ya yadda a bauta masa da su kenan ƴan uwa musulmi yace walau annahum aqamu tawrata wal injila walau annahum aqamu tawrata wal injila linjila buke so ai mu faɗa dazu wa fi hadhihi sura aidan qawluhu ta'ala menene yace wa idh allamtukal kitaba wal hikmata wat tawrata wal injila mala gura linjila ko mun gama da at-tawrat wa fi suratul a'raf inda qawlihi ta'ala alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-tawrati wal injil iyana muke wa fi suratul tauba aidan inna allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilillahi فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن وفي سورة فتح قال تعالى محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون
فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل ya isa nan linjilan muke nema habibu malam kun ji littattafin da Allah ya saukar ya yadda a bauta masa da su ƴan uwa musulmi to daga nan akwai littafi da ake kiransa zabura shi da ya tashi ya ce wa atena dauda وآتينا داود زبورا kuna ji wani littafi da ake kiransa zabura Allah ya ce mu ne muka ba annabi dauda zabura wa'annan su ne littattafai da Allah ya yadda a bauta wa Allah da shi ya ce wa qad faddalna ba'd an-nabiyina وقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا malam kuna ji fa Allah ya ce ni ne ba annabi dauda zabura zabura ta isa bautawa Allah da ita amma naka wallahi ko jire ne zero ne babu wanda ya saka wallahi babu wanda ya saka idan ku an ce Allah ya yi umarni duk littattafin da suke bayan ƙasar nan Allah ya yarda a bautawa Allah da su to wallahi ga mu a zo a buga kafin mu shiga tukum mu ce ka ba mu inda Allah ya baka izini kai ibada da su kafin ma shiga mukabalar shine tambayan farko ga littattafan da Allah ya yarda amma naku da kuka tara nan a matsayin mushrikai ga Allah ku kawo inda Allah ya baku izini ku ja aya kamar yadda aka ja na at-taura inda aka ja abi na qur'ani kuma ku ja aya guda ɗaya tak wallahi mun same ta littattafan da yau za mu yi imani da su to ba ayar babu ita balle a zamani mu yi imani da su babu ayar wa fi suratul hadid inda qawlihi wa laqad arsalna rusulana wa arsalna nuhan wa ibrahim wa laqad arsalna nuhan wa ibrahima waja'alna fi dhurriyyatihim an-nubuwata wal kitaba faminhum muhtad wa kathirun minhum fasiqun thumma qaffayna ala atharihim bi rusulina wa qaffayna bi isa ibn maryama wa ataynahu al-injila nan ma injilan muke nema sai ba mu karasa su ba ashe ƴan uwa musulmi Qur'ani ya ambata mana duk littattafan da Allah ya yadda su a bauta masa da shi ƴan uwa musulmi don haka babu inda Allah yayi hukunci yayi yadda a bauta masa sai da wayannan littattafai wayanda shi Allah din ya saukar da su ƴan uwa musulmi wa huwa allazi wato wannan littattafai na injila wanda Allah ya yi umarni da shi ‘yan uwa musulmi a je a yi hukunci da shi Allah ya ce wal yahkum ahlul injili mun karanta ta wa ba'da zalika wa ba'da hadha zakara hadhihi al-kutub min Allah tabaraka wa ta'ala wal qur'an al-karima Allah sai ya shiga kuma zai ambaci qur'anin sa malam kun ji baharul ulumi shi ƙur'ani da ya zo sai ya haɗa attauran da injilan da zaburan gaba ɗaya sai ya mulke su shi yasa ake kiransa baharul ulumi shi ƙur'ani shine baharul ulumi don shi tukun farko yace wa innahu lafi zuburil awwalin wa innahu lafi zuburil awwalin shi yana cikin attaura yana cikin injila yana cikin zabura duk ya kushe su ɗan uwa musulmi ashe wayannan littattafai su ne wanda Allah ya yarda ibada da su a zamanin wayannan annabawa sannan kuma alqur'ani sai Allah ya kira alqur'ani ba tare da ce masa kitabun ba ko innahu laqawlun fasul ko innahu ladhikrun ko kaza ko kitab ko hada kitabu a'a bi ismihil haqiqi a inda Allah ya kira shi qur'anu ko qur'anan ko qur'anin da mai fatahan da mai alif da lam da mara alif da lam sai da Allah ya kira alqur'anin sa mai girma a cikin alqur'ani wajen 70 da wani abu qur'ani kawai banda kitabun banda innahu banda damiri dan uwa musulmi dan to wannan qur'ani yanzu shine zaka zo qur'ani Allah ya dinga da qur'ani ya dinga kiransa sai da ya kira alqur'ani da irin wannan sunaye dan uwa musulmi kuma wannan qur'ani shine mutane malaman nan mushrikai zaku zo kuna takalansa kaman ba ku yadda littafin Allah bane kaman ba ku yadda Allah ne ya saukar da shi ba yan uwa musulmi lalle ku hattara da Allah lalle ku hattara da Allah alqur'ani
Allah ya ci gaba da ambaton alqur'aninsa. Alqur'ani shine baharul ulumi, teku na ilimi, don ya ce kullau kana baharu قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. Allah kuna jin Qur'ani? Allah ya ce da kogin duniya da ruwan duniya su zama tawada a rubuta ilmin Allah na Qur'anin nan, Allah ya ce ruwan duniya zai kare kaf ma da fidar kalimatullahi. كانوا الله بيقال كي ويشي ولو أن ما في الأرض ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمد من بعد 7 أبحر ما نفدت كلمات الله. ما نينكي إيابا أنينك روا سو بكوي دو إن روا كي الدنيا أنينك إتاتوان دنيا سو بكوي مالن إتاتي إيا غنغمي أتي أفيك القلمي na za a samu. Ka san dai ka dauki kututun itacen kato kai rubutu kaga ba zai yiwu ba, dole sai ka mai da shi alƙalami ko kaman gamba ko kaman biro. To ka samu koren itace a faskara ma ka mai da shi alƙalami haka za a yi itatun duniya kaf. Yace ninki 7 ruwa ma ninki 7 dukka za su kare, kalmomin Allah ba su kare ba. Amma shi a wajensa yace watammat aiko watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Shi a wajensa kalmominsa sun cika. In adalci kake so ka tafi Qur'ani, in gaskiya kake so ka tafi Alqur'ani. Allah ya cika abinsa komai yan uwa musulmi. Don haka daga cikin wayannan sunaye na Alqur'ani sai da Allah ya kira Alqur'ani malan wayannan sunaye 70 da wani abu Qur'ani wato ya kira shi yan uwa musulmi bismihil haqiqi yani alqur'anu aw qur'anan biduni alif wal lam, ba tare da alif da lam da mai alif da lam, sai da ya kira alqur'ani sau wa'annan 67 suna 67 yan uwa musulmi. Yana cewa qur'ani banda kitabu banda hadha banda innahu, qur'ani da sunansa kawai yan uwa musulmi. Ashe kenan wato kwarai da gaske iyakan shaida kenan. Aina sammallahu asma'a hadhihi alkutub. To yanzu muna nema a ina su wayannan littattafai da muke fada da ku malamai kungiyoyi mushrikai, a ina Allah ya ambaci sunan ɗaya daga cikin wannan littattafai? A ina? Babu malam. Ba za a ina malam ina? Ai abinda Allah bai sashi ba babu shi ne. Babu shi, ba maganar samu, babu shi. Wayannan littattafai babu shi. Ka sahihul buhari, ba sahihul buhari ne suke gadara da shi ba, wa gairihi min al-kutubi, wa ya gayyace su wajen ibada da su. Wa fi suratul baqara Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci ismahu zahir, ya ambaci fara ambaton sunan Qur'anin sa zahiri, la bi dhamiri, ba da sunan lamiri ba, wala bismil isharati, ba ismul ishara hada ko innahu ba, wala bismil kitabi, ba da sunan alkitabu ba, a'a da sunansa tsuransa ƴan uwa musulmi, da yanda Allah ya saukar da shi. Don haka sai da Allah ya ambaci adadin alqur'ani na wannan yawa, wanda inda za a sa da lamiri da kitabu da su haza su innahu laqaul lamiransa a hada malan abun nan da sai yayi yawa a mushrikan nan, da sai sun je ba daɗi. Amma mu kuwa da Qur'ani daga Bakara har zuwa Nasi, Qur'ani yayi ambato har ya sauka, mu dadi zamu ji. Domin shi mumini inda duk aka ambaci Qur'ani malan dadi yake yi. Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana. Kaji annan farko mala. Wa idza ma unzilat suratun, idan aka saukar da wata sura, faminhum daga su makiyan Qur'anin zaka ji suna cewa man yaqulu hadhihi zadu hadhihi imana. Waye wannan ya ƙara masa imani? Wai Qur'ani bai ƙara musu imani. Yanzu maluman midiyan nan idan ka duba dan Allah Qur'ani yana ƙara musu imani. Ana ba su ayan Qur'ani sai su tsallaka su tafi wani gu. Malam siffa dai gashi ta cika.
man ya ay zadu hadhihi imana amma fa amma alladhina فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون wa amma alladhina amanu amma masu imani idan an ce sura ta sauka an ambaci alqur'ani fa zadatkum imanan sai ya kara musu imani kai zaka ga wahum yastabshiruna suna farin ciki malam mumini ko wucewa zai yi lafika habibu na dora aya wala sai ya tsaya wucewa kawai bai san ana wa'azin ba zai ji daɗi. To haka mai imani da alqur'ani yake amma ka dubi wayannan malam muna musu tsoron Allah muna musu tsoro a bala'i zai same su ana jan qur'ani su ma tsaya su saurari qur'ani ba za ma su tsaya su saurara a kokari su tsinko inda za su bada maraddi kawai kuma raddin ba fa da ayan qur'ani ba ku duba su kullun raddin fa da duk suke mana wallahi ba da ayan qur'ani bane kafurai ne ai dindikai ne ai kalaqat shikenan sun ce qur'ani kadai ba sa son annabi to annabi ne yazo da buhari yaya zan rike littafin da annabi yazo da shi da umurnin Allah kace ba na son annabi kai azzalumi ne wallahi kai azzalumi ne munafiki a ce ka rike littafin da Allah ba annabi Muhammadu kuma ya masa togaciya yace gashi ka tafi da shi karka dada min karka kara mini walau taqawwala alaina بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين بالا akan qur'ani sai da Allah ya ja kunne manzon sa sallallahu alaihi don shi ya aiko shi kuma ya isa ya ja masa kunne yace to ga qur'ani na baka idan ka ƙara min wani zance kuma alaina ka jingina ka ce mu faɗa yace annabi zamu kama ka da hannun dama mu karya ka ba mu iya kwatanka da wannan fa izinin Allah ya aiko shi da wannan gargadi kuma sannan kawai ku zo ku ce wai wanda ya rike alqur'ani nan wai baya san annabi kuna so ku badda jahilai da ba su yi karatu ba ku bar jahilai su gane karatu qur'ani wallahi in kuka hana mutane gane qur'ani kun zama yasudduna an sabil za ku faɗa da Allah ranar tashin kiyama lokaci ta wuce to sai mu dakata anan yan uwa abin da ya sawo kenan sai ayi hakuri sai in Allah ya hada mu a wani wuri sai mu ji kuma inda Allah ya ambaci qur'ani duk sai mun kawo don haka za mu bada wuri muna da maluma da yawa kuma sannan ban so ma lokaci ya wuce ba abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana abinda muka faɗa daidai ni da ku masu sauraro duk inda muke a duniya Allah ya tara mu a cikin lada ya bamu ikon aiki da shi Allah ya gafarta mana ya gafarta wa iyayenmu ya gafarta wa dukkan ƴan uwa musulmi Allah muna roƙo kan wannan ƙasa ta mu Najeriya Allah ka zauna da mu lafiya Allah ubangiji ka bamu zaman lafiya ka saukar mana arziki da wadata muna roƙon Allah ƙasashe makotan mu irin su Nijar da sauran ƙasashen musulmi Allah ka zaunar da su lafiya Allah ubangiji ka saukar musu alheri da wadatan arziki ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين